aure da suna zai raba mu da Allah wani musulunci ne wala ya ce wai ya suna wai bai gace ni ba la ilaha illallah suna fa mal ana gayyatar mutum suna da haka ahlus sunna wallahi ku zo ku koma ahlus sunna sak bid'a sam babu wani suna a ce aje masallaci ko wani masallaci man ko mutum yazo an ƙara sallah mala amin aihuwa ɗan wasu min addu'a wace muka haka son bid'a ce fatara sila addini annabi in aka mai aihuwa suna zauna shi da sahabbai suna firan jahiliya bayan an gama azkar na asuba a ciki sai ya ce musu jiya fa an mun aihuwa na samu da sunansa Ibrahim magana ya wuce amma babu wani sahabin da aka masa aihuwa ya zo gurin annabi ya duka ya ce jiya an mun aihuwa a sanar da jama'a muna baran addu'a babu ko hadisi da ifi kauli na tabi'in babu malik wannan da amaka suna malam ka nada mai suna ka tamna dabino ka shafa akan dadashin yaro ranar bakwai kurin ka yanka ragon ka malam wannan abun wa addini ne malam yanzu mutane wai ranar bakwai wai ba ta da lafiya mu bari wai mu jinkirtar to ka jin sallar azhar shine ai yara yau malam tarbiyya ta gagare mu shi musulunci ya tsara rana ta bakwai idan aka hada sati hudu an samu wata an hada wata 12 shekaran ta zo daidai bata karkace ba tarbiyyar yaro ma daidai za ta zo malam amma kuka zo kace sai samdi sai dimash malam ai dole musu gagare mu malam yaro yau kace hori ya ce baki halin ku Allah ya fa ma kasbat aidikum yanda Allah ya tsara kun kuskure lamura dan ma suna son su yi bikin su wani tarkacen su kai ina ruwanka yanka ragon ka ranar bakwai kawai in kana son ranar da za su yi bikin su na fara'a su sai dalo masu yanka babu damuwa amma ragon kai wuce ranar bakwai ma amma sai ana wasa cikin ibada ma a ce wai sai ranar 14 a'a sai kakanta wanda yake Enugu ya zo sai wanda yake Nyamai in ya halarto aje wannan addini ne fa malam babu wani wasa a ciki in dai kana son tarbiyyar ɗanka ta kyau annabi ce alwalad marhunun bi aqiqatihi tusbah anhu yawm sabi'i tarbiyyar sana tana tafiya tare da yankan da aka masa in ya karkace to tarbiyyar sa dole ta karkace ma wannan ba ababa ne wanda ake sa rai a ciki ko a sa son rai a ciki dan wa ibada ce ko ka zama mijin hajjiya ibadar Allah ka yi tsoron Allah ka bar ta yanda take ma sauran lamuran can ku je ga fili ga doki yanda kuke son ku yi su kuwa babu illa amma lamuran addini a bar su yanda Allah ya tsara su